Sani Ahmad, Fati Abubakar tana tambayan cewa wace ce ita? Ke malama ce. Sani Ahmad, anya wannan magana kake gaskiya ne kuwa? Likita an bari here. Ana wani magana ga wani magana. Fati Abubakar. Yauwa, na ji wai Sani Ahmad na cewa zai rabu da ke. Ya zana barki. Baka bar ta ba kenan Fati. Kai jarumi ne. Saboda me kika ce haka? Kinna so asalinmu ne. Oke, na gane inda kike son sa. Sani Ahmad, ka nuna min asalin da kake son ta. Ƙarshen misali cikin jiki kin bi ko ina. Oke, na gane. Kana da kana son ta da gaske kenan. So gaskiya.